Kwanan nan na yi wani abu da mutane da dama ba sa tunanin zai yiwu. Na juya dala 95 kacal zuwa dala 1091. Daidai ka ji, amma kafin hakan ta faru, na faɗi sau da yawa, na sha wahala, amma ban taɓa jin cewa na daina ba. Ba wai na yi wannan bidiyon don show up bane ko in nuna cewa na iya, sai don in nuna maka idan ka tsaya da gaske, zaka iya cimma burinka. Idan kana neman canji a rayuwarka ta hanyar trading, to wannan bidiyon naka ne. Kalli yadda hakan ta faru a gaban idanka. So guys, a halin yanzu MACD yayi crossing, sannan stochastic shi ma yayi crossing a ƙasa da 20. Moving average kuma yana tafiya a ƙasa da candlesticks ɗina. A halin yanzu zan shiga trade a off direction. Let's go guys. Yes, wannan shine irin abin da nake jira. Na daɗe ina jiran irin wannan setup ɗin. Na bi tsarin da na yi backtesting sau da dama, kuma yau ya tabbatar. Lokacin da candle ya rufe a green, zuciyata ta cika da farin ciki. Na san wannan ba sa'a ba ce. Wannan ilimi ne da haƙuri suka haifar da nasara. Mun sami dala 168. A halin yanzu, bari na canza currency pair daga USD Izuwa USD A halin yanzu bamu da setup mai kyau akan USD saboda haka bari mu canza. Bari mu leƙa USD Guys, kamar yadda kuke gani, still bamu da setup a nan, amma bari mu sake leƙa USD. A USD still bamu da setup, sai dai duk abin da muke yi ba mu je mun leƙa available withdrawal balance ɗinmu ba. So let's go. So guys, kamar yadda kuke gani, muna da dala 169 a cikin available withdrawal ɗinmu. So guys, bari mu koma fagen trading ko an samu sabuwar setup. Har yanzu gaskiya babu wani setup mai kyau, amma bari mu canza USD mu koma USD Gaskiya ina ganin haske a USD saboda haka bari mu cire USD Kamar yadda kuke gani, kasuwar nan ta haɗu. Bari in faɗa muku wani abu mai muhimmanci kafin kasuwar nan ta gama haɗuwa. Loss baya nufin kai ba mai ilimi bane, yana nufin akwai wani kuskure da kai, ko kuma akwai wani abu da kake da buƙatar ka sake fahimta, domin ba ma abu bane mai yiwuwa a ce baka loss a kasuwa. Baka taɓa zama professional trader dole sai ka yi losses. Kuma duk wani professional trader da kake gani ya taɓa faɗuwa a kasuwa. Bambancin a nan shine sun ƙi denawa. Ka tuna, babu wanda ya tashi dare ɗaya kawai ya zama master. Ko ni da nake koya muku, na sha wahala sosai. Babu wanda aka haife shi da iya trading. Mu koma batun trading ɗinmu. Mun yi missing wata dama mai kyau a USD Hakan yana daga cikin abubuwan da za su faru a rayuwar trader. Kowa yana jin zafi idan ya rasa setup mai kyau. Amma ku sani, missing trade ya fi lost. Har gara ka yi missing trade da akan ka yi trade baka san me ka yi ba. Wannan shine dalilin da yasa muke bin tsari da haƙuri. Opportunity a kasuwa za ta iya dawowa, amma idan ka bari
bari emotions suka ɗauke ka sai dai ka yi regret. A yau mun koyi darasi, idan ba mu samu trade ba to mun san abin da zai faru idan muka bi son zuciya. Bari mu canza USD-TRY zuwa USD-BDT. Mun sami clear set-off akan USD-BDT, amma saboda strategy ɗinmu yana buƙatar mu jira dot ɗin histogram ya bayyana. Guys, sai mu yi haƙuri mu jira. Ba za mu shiga kasuwa da hanzari ba, saboda haka muke ƙoƙarin mu yi trading da tsari ba da zafin kai ba. Da zarar dot ɗin histogram ya bayyana kuma candle ta rufe, sannan na ga duk conditions sun cika, na yanke shawarar canza investment ɗina zuwa $169. Sannan zan shiga trade nan take, not because of greedy but because of confidence based on analysis. Wannan shine abin da nake so ku koya. Patience, discipline, high probability win. Kada ku shiga market idan conditions ba su cika ba. Kuma idan ka ga setup mai ƙarfi, don't be afraid to take action with full conviction. Alhamdulillah, ina tunanin duk wanda yake biye da ni zai fahimta. Wannan ba sa'a bane, wannan shine sakamakon jajircewa da amfani da strategy. Ban shiga wannan trade ɗin da loki ba, na yi nazari sosai, na tsaya akan dokokina, kuma yanzu na ga amfanin yin trading da nutsuwa. Na canza investment ɗina zuwa $326 kafin mu koma wani trade. Ku zo mu je mu sake duba available withdrawal ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu muna da $326 a cikin live account ɗinmu. Saboda haka, ku zo mu koma trading. Ga mu a live chart ɗinmu yanzu, sai dai bamu da set-off akan USD BDT a yanzu. Don haka, dole ne mu canza currency pair daga USD BDT zuwa USD FKR. USD FKR tana chofi, wato ranging market. Ku zo mu sake canza wani currency pair. A halin yanzu zan canza USD FKR zuwa USD TRY domin ya fi opportunity. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, gashi na ci karo da wani haɗaɗɗen set-off. A haɗe set-off ɗin take, kawai entry zan danna, babu jira. Let's go! Ka san me? Wannan trade ɗin yana da special place a zuciyata. Na sha fama da loss jiya, amma yau strategy na ya dawo min da komai. Idan ka daina kafin ka yi nasara, za ka rasa irin wannan yanayin. A halin yanzu mun samu ribar $625. Guys, ku zo mu canza investment ɗinmu zuwa $626. A yanzu, muna jiran candlesticks ɗinmu su yi closing a ƙasa da moving average kafin setup ɗinmu ya kammala. Don haka, bari mu jira domin su haɗu. A halin yanzu zan canza currency pair zuwa USD BDT. Kamar yadda kuke gani, bamu da set-off akan USD BDT. Idan kuma muka ce dole sai mun jira, za mu ɓata lokaci. Saboda haka, ku zo mu nemo wani currency pair. Za mu koma USD FKR a halin yanzu. A halin yanzu USD FKR yana nuna akwai setup, sai dai yana buƙatar mu ɗan jira kaɗan
kafin mu shiga trade. Amma kafin hakan bari mu duba available withdrawal ɗinmu. So guys, a halin yanzu account ɗinmu ya girma daga dala 95 zuwa dala 626. Saboda haka mu koma a domicin mu yi trade ɗinmu na ƙarshe. Let's go. Wannan shine trade ɗinmu na ƙarshe akan USD PKR. Moving average yana tafiya a ƙasa da candlesticks ɗinmu. Stochastic oscillator yana nuna mana signal ɗin off direction. MACD shi ma yana nuna akwai strong bullish momentum. Komai ya haɗu. Yanzu saura mu jira candlesticks ɗinmu ya ƙare a saman 10 moving average. Sannan mu buɗe trade a off direction. A halin yanzu za mu canza investment ɗinmu zuwa dala 626. Ko da yake bari mu bar shi a dala 500 saboda gudun ko ta kwana. Sannan mu koma trade. Na daɗe ban ji irin wannan farin cikin ba. Wannan trade ɗin ya tabbatar min da cewa strategy na har yanzu yana aiki. So guys, ku zo mu je a domicin mu yi placing withdrawal a QTex broker. Abin da zaka fara yin farko shine zaka fara saka amount. Kamar yadda kuke gani, zan yi withdrawal ɗin dala 578. To sabida haka a halin yanzu zan saka dala 578. Wannan shine amount ɗin da zan yi withdrawal saboda zan bar wani amount a cikin account ɗina domin trade ina na gaba. Sai kuma abu na biyu shine za mu zaɓi payment method. Kamar yadda kuke gani already na riga da na saba ta USDT nake amfani wurin withdrawal. So saboda haka a halin yanzu zan zo nan wurin zan saka wallet address ina kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani wannan shine wallet address ina. Sai kuma abu na ƙarshe wato network. A halin yanzu zan zaɓi TRC20 saboda tuntuni da shi nake amfani. So kamar yadda kuke gani duk bayan ka gama waɗannan shine sai ka zo sai ka taɓa confirm. Da zaran ka taɓa confirm zai kawo maka wannan alaman wato za su tura maka code direct ta cikin email ɗinka. So definitely da zaran ka yi copy sai ka koma QTex sai ka yi pasting ɗinsa sai ka taɓa confirm. Da zaran ka taɓa confirm withdrawal successful. Guys, alhamdulillah kuɗina ya sauka. Kamar yadda kuke gani wannan ina cikin Bybit account ɗina ne, sannan gashi nan kamar yadda kuke gani. Sabida haka a halin yanzu ku zo a domicin mu je mu yi P2P ba tare da ɓata lokaci ba. Guys, daga ƙarshe P2P ya gagara a kwamfuta. So guys, kamar yadda kuke gani wannan shine yadda transaction ɗin ta kasance. Kamar yadda kuke gani sunan wanda muka yi transaction da shi Hakim BFG. Sunan shi kuma na ainihi Abdul Hakim Umar Ibrahim. A ainihi dama abin da yake balance ɗina dala 578. Sannan kuma na sayar masa da kowane dala ɗaya a matsayin naira 1,531. Jimillan kuɗin idan ya kama a naira zai tashi naira 855 da naira 400 da naira 9 da kuma kobo 30. In dollars kuma kuɗin sun kama dala 578 completely. So a karo na farko na saka masa wannan account ɗin na OP mai ɗauke da Yusuf Khamis Muhammad. Daga bisani sai ya tura min cewa ya biya. Bayan ya tura min ya biya sai na duba sai na ga kuɗin completely bai shiga OP na ba. Sabida OP na sun yi rejectin kuɗin ban san dalili ba. So kamar yadda kuke gani wannan shine lokacin da ya tura min da farko. So bayan ya tura min haka sai na masa complain. Kamar yadda kuke gani na riga da na tura masa na kuma masa complain a WhatsApp ɗin shi. Daga nan sai na tura mishi wannan account number. Sannan sai ya tura min kuɗi za ku gani akan screen.
kamar haka. Da zaran ya tura min kuɗi ya ce min ya tura, shikenan ni kuma na zo ni sai na masa releasing ɗin kuɗinsa completely. Na san a yanzu kun koyi abubuwa da dama. Na farko, kun koyi yadda za ku yi trading a QTex. Na biyu, kun koyi yadda za ku yi haƙuri ku controlling kanku. Na uku, kun koyi ƙara wani abu akan strategy da na koyar da ku a cikin wannan channel ɗin. Abu na huɗu, kun yi koyi P2P a cikin Bybit. Sannan abu na biyar, kun koyi yadda ake cire kuɗi daga QTex zuwa Bybit ya sauka maka in naira. Allah Ubangiji ya bada sa'a. Kada ku manta ku yi amfani da link ɗin da yake cikin description ɗin nan a domicin ku samu 30% deposit bonus. Sannan kada ku manta ku shiga Telegram channel ɗina mai suna Forex Master Pro BIP. Sannan mun buɗe sabuwar channel mai suna Kasuwar Forex. Kasuwar Forex kamfani ce guda wanda aka buɗe ta a domicin a taimaka wa traders wanda ba su da capital. Makasudin buɗe kasuwar Forex kenan, sannan kuma za ku ji update nan ba da jimawa ba akan wannan kamfanin. Allah ya ba mu sa'a, mu haɗu a bidiyo na gaba.